Assalamu alaikum. A yau zai magana akan mata ne da gayu da samari. Wato ba haƙƙin namiji bane yi maki ɗinkin sallah. Haka zalika ke ma ba haƙƙin ki bane ki mishi girkin sallah. Haƙƙin uban shi ne. Ke ma haƙƙin shi ma haƙƙin uban shi ne da uwar shi su masu ɗinkin sallah. Kai ba auren yarinya za ka yi ba amma ka mai da mata ɗinkin sallah obligation. Ke ba ɗaukar nauyin shi ke ba amma ki mai da ciyar da shi wajibatul wajab. Haba dan Allah fi sabilillahi. Da ɗan sauki ma idan kuna sa ran auren juna. Amma haka nan kawai haɗuwar ardun saman titi gida ko jami'a idan banda asara wato ke Saratu shi kuma wakilin asararren Northern Nigeria. Haba fi sabilillahi amma ta sai kaga zuke kyan gato shi bai shiga itikafi ba amma kullum ina shagon tela safe da rana da daddare shi ga dole sai an mata ɗinkin sallah. Hatta ke kuna da ke shagon sun ana taka suna sa'idu sun gane shi kullum kuna shagon shi yaga an matar shi budurwar shi ɗinkin sallah. Haba dan Allah wallahi wannan abun kunya ne. Ni dai personally da in ɗinka wa mace kayan sallah wallahi gwara na siya buhun agwaluma na ta sa gaba ne ta sha. Wallahi ya fi min sauki. Sai kaga saurayi ya ma budurwar shi a tamfa guda 50 wai ɗinkin sallah shi ba auren ta zai ba wani formal introduction tsakanin shi da iyayen. Kaga mace ta kashe 20,000 a cikin a kwano ɗaya na shinkafa ita za ta ba saurayi. Sai kaga yan shila guda 200 ta soye su. Kaga kaza 50 an soya an kai ma saurayi ranar sallah. Amma in babanta ya kira ta ya sa ta aiki ko kuma ya sa ta wani abu sai ga ta zumbulo bakin ta gaba ɗaya aka auna shi sai kilo 5.